mana alamar subscribe kana danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu yau da kullum. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umar Zulum, ya amince da ba da tallafin karatu ga 'ya'yan civilian JTF, mafarauta da 'yan banga da aka kashe a lokacin da suke yakar 'yan kungiyar Boko Haram a tsawon shekaru 7 da suka gabata. Hakanan kuma gwamnan Zulum ya kaddamar da tallafin agazawa matan da mazajensu suka rasu a ayyukan civilian JTF, sai kuma naira 50,000 ga kowacensu, tare da rarraba naira miliyan 180 da kuma buhuna da kwalayen kala-kalan abinci ga civilian JTF guda 9,000. Gwamnan ya bayyana dukkan tallafin ne a ranar Laraba a birnin Maiduguri yayin da yake jawabi a gaban dandazon 'yan civilian JTF guda 9,000 waɗanda suke taya sojojin Najeriya yaƙar hare-haren 'yan Boko Haram a jihar Borno. 'Yan civilian JTF sun taru ne a harabar jami'ar jihar Borno. Kowane civilian JTF zai karɓi naira 20,000. Babban buhun shinkafa, kwalin taliya da galan ɗin mai, kuma dukkan waɗannan ba su cikin tsarin allowance ɗin da aka shirya basu na wata-wata. Gwamnan ya ce 'yan civilian JTF da mafarautan da aka kashe na bin mu bashi. Tun da fari dai gwamnan ya ce a gare shi babban abin jin daɗinsa da ya faru a jihar Borno a cikin shekaru 10 shine samuwar 'yan civilian JTF a shekarar 2013 da kuma zuwan civilian JTF ɗin daga mafarauta da 'yan banga, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ba tsoro tare da kishin yaƙi kafaɗa da sojoji da sauran dakarun tsaro a yaƙin ceto jihar Borno daga 'yan Boko Haram. Gwamna Zulum ya ce, duk cikin waɗanda a yau suka tallafa wa tsayuwar jihar Borno, a wurina babu ƙungiyar da a gare mu tafi muhimmanci kamar ta sadaukai maza da matan da a yau suka taru a gabanmu, waɗanda suka sadaukar da buƙatunsu na samun kariya da jin daɗi don sauran miliyoyin 'yan jiha su samu salama da jin daɗi. Sannan ya ce jajirtattun 'yan civilian JTF ɗinmu maza da mata, mafarauta da 'yan banga, al'ummar jihar Borno suna matuƙar alfahari da kowanne ɗayanku. Babu abin da zai maye gurbin sadaukarwar da kuke yi, Allah kaɗai shine zai iya saka muku. Wannan haka yake musamman ma ga da yawan 'yan cikinmu da suka rasu a fagen daga. Cikin shekaru 7 da suka gabata mun sami wasu lokuta da 'yan civilian JTF daga cikin 'yan banga da suka datse wasu 'yan harin ƙunan baƙin wake waɗanda a sanadin haka suka rasa rayuwarsu. Mun samu wasu lokuta da aka hallaka da dama a manyan fafatawa bayan sun yi nasara a wasu nasarorin da muka yi kan 'yan ƙungiyar Boko Haram a baya. Ba sai na ambata sunaye ba, amma akwai ajiyayyen tarihin jarumai cikin 'yan civilian JTF,
mafarauta da kuma 'yan banga daga kudanci zuwa arewaci da tsakiyar Borno, waɗanda suka yi yaƙi matuƙa kuma suka sadaukar da rayuwarsu ga jihar Borno. Gwamnan ya ce waɗannan 'yan sibilin JTF da suka gwabza yaƙi kuma suka rasa rayuwarsu ba tare da samun komai ba, babu fansho babu garatuti. Kamar yadda ya kamata mu zata, marayu, yara da matan da waɗannan 'yan sibilin JTF ɗin da mafarauta suka rasu suka bari suna ta fama da yadda za su ci abinci, samun maganin rashin lafiya ko kuma samun ilimin firamare ko sakandare. Gwamna Zulum ya ci gaba da cewar a matsayinsa na gwamnan jihar Borno yana tabbatar da cewa in Allah ya so dukkan sibilin JTF da suka rasu, mafarauta da 'yan banga ba su rasa ransu a banza ba, cikin yardar Allah dukkansu sun rasu domin ceto rayuwar wasu, kuma muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama sannan ya sa su a aljannar Firdausi. Sannan ya ce a yayin da muke masa addu'a a matsayinmu na bil'adama, dukkanmu muna da tilashin tallafawa marayu da matan da waɗannan jaruman na jihar Borno suka rasu suka bari. A nan kuma gwamnan ya ce, ina mai farin cikin sanar da cewar gwamnatin jihar Borno za ta ba da tallafin ilimi ga marasa ƙarfi marayun 'yan sibilin JTF da suka rasu a filin daga. Ya ce wannan tallafin karatu za a ba da shi ne zango-zango, inda za a fara da ƙanana da iyalan da suka fi rauni cikin 'yan sibilin JTF da suka fara rasa rayuwarsu har zuwa ga waɗanda suka rasu ba da jimawa ba. Gwamnan ya ce in Allah ya so zai naɗa wani kwamiti da ke da masu ruwa da tsaki daban-daban wanda zai bi diddigi ya tantance waɗanda ba su da ƙarfi, sannan su zo da sunayen yaran da za su ci gajiya a zangon farko, zaɓar makarantu da kuma samar da tsari mai ɗaurewa na ɗaukar nauyin karatunsu, in ji gwamnan. Ya kuma ce za a ɗora wa kwamitin samar da gurbin karatu, kayan makaranta, kuɗaɗen makaranta tare da bibiyar nasarar da yaran suka samu a karatu. Iyayen waɗannan yara sun rasa ransu a sanadin yi mana yaƙi. Al'ummar jihar Borno ɗan abin da za mu iya shine mu yi wani abu don kyautata rayuwar yaran nan ta gaba. Gwamna Zulum ya ce matan da aka rasu aka bari kuwa a yau mun samar musu da tallafin rayuwa musamman ma na abinci. Ina tabbatar muku da cewar muna sane tare da girmama muhimmiyar gudunmuwar da waɗanda suka rasu da kuma waɗanda muka taru da su a nan, waɗanda kuma muke fatan Allah ya ci gaba da kare mana su a fagen daga. A nan kuma gwamna Zulum ya ce gwamnatin jihar za ta ba da tallafin kayayyakin more rayuwa ga dukkan waɗanda suka taru a wannan guri, ya kuma ce za a riƙa ba da tallafin kayayyakin abinci ta hannun shugabannin kowane sashe na sibilin JTF da kuma wakilan ƙungiyoyin mafarauta. Ya ce insha Allah za mu ci gaba da yin ƙoƙari don tallafa muku ta dukkan inda za mu iya cikin takaitacciyar hanyar samun mu da kuma buƙatun da muke da su. Gwamnan ya ce a madadin gwamnati da al'ummar jihar Borno ina sake miƙa cikakkiyar godiyata ga dukkanku da kuma 'yan sibilin JTF ɗinmu da suka rasu. Sannan ya ce ga dukkan ɗan jihar Borno ina roƙonmu da a koda yaushe mu rika duban matsalar mu a jihar Borno, sannan a kowane lokaci mu rika tuna cewar yayin da wasu al'ummomi ke da damar shiga wasu hulɗoɗi na daban, to ni jihar Borno ke cikin matsaloli da suka ishe mu. Ya kamata mu ci gaba da yabawa duk ko da damuwar mu da muke da ita kan yanayin da muke ciki a yanzu da yake tunkaro mu. Manuniyar da ke gaban mu ita ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu nasara bayyananniya in aka kwatanta ta da irin yadda muke a shekarar 2015. A matsayina na malamin makaranta ina aiki ne da hujja. Dukkanmu mun sani yadda jihar Borno take kafin zuwan Buhari da kuma yadda take a ƙarƙashin Buhari. Ya kuma ce halayya ce ta ɗan adam a gare mu fi damuwa da yanayin da muke ciki a yau sama da irin abin da muka fuskanta a baya, amma duk da haka yadda manuniya ta nuna abin da ya wuce ke nuna yadda yau take da kuma yadda za a iya kasancewa a nan gaba. Gwamna Zulum ya ce tilas mu yaba wa sojojin Najeriya, 'yan sanda, 'yan sandan ciki da kuma sauran masu ɗamara bisa dukkan sadaukarwar da suka yi. Sannan ina kiran dukkan 'ya'yan jiha da su ci gaba da ba su mafificin goyon baya, sannan mu yi musu addu'a. Ya ce an san mutanen jihar Borno da nuna godiya, gaskiya da kuma rashin tsoro. Ya ce mu tsaya bisa tsari da kuma kyawawan halayen da aka san mu da su. Mu tallafa wa sojojinmu, sauran jami'an tsaro da 'yan sibiliyan JTF, sannan mu ci gaba da yi wa jihar Borno addu'ar dawowar zaman lafiya da kuma ɗorewarta. Allah ya ba mu zaman lafiya, sannan ya ji kan dukkan jarumanmu da suka rasu, ya kuma albarkaci zuriyarsu. Da ƙarshe gwamnan ya yi godiya ga mahalarta wannan taro, tare kuma da sauraron dukkanin jawabansa. Na je asibiti, likita ya ce min ina da cikinsa. Ciki? Wanda irin ciki kuma? Ki da ba aure ne da ke ba? Ya umar ya kake mu wani tambaya kamar baka san abin da yake faruwa ba. Kai ne ban san abin da yake faruwa. Ya zan san cewa kina da ciki. Ya umar, ka san dai duniya nan babu wanda ya taɓa sani na iya mace idan ba kai ba. Ni dan? Sosai.
Karima wannan wani irin shari ne? Shari zaki mu? Kinga. Kar ki ganna wasa da ki dinga kawo min irin waɗannan maganganun na banza na wuri. Kin je can kin yi tarayya da karangarin barikin ki zaki so ki ce wai ni ne miki ciki a matsayina na mijin yake. Na wace irin magana ce? To ni da nake faɗa maka magana ka ga wasa akan fuska na? Karima, ba na son wasa. Wannan ba maganar wasa ba ce. Saboda haka kar ki ƙara min irin wannan magana. Haliya mai nake ji ne? Tun ina cikin ɗaki ina cikin haliya. Me yake